shi yasa na daga cikin sharrin miyagun abokai, yana daga cikin sharrin miyagun abokai. Yau da safe malam Aminu ya ta nasiha akan wannan gaba. Yana daga cikin sharrin kai baka san ranar mugun aboki ba sai ran da zaka mutu. Malam Ibrahim, duk wanda ya kullu da mutanen banza, ka san ko mutuwa da ka yi asibiti su ne a kanka. Abokanka su ne fas mutanen da su je. Ai ba za ka san sharrin mummunan aboki ba, wallahi sai ran da za ka bar duniya. Yau ana cewa mota ta buge ka, waɗannan abokan su ne na farko zuwa asibiti. Tunda abokanka ne, tare kuke hira, tare kuke wuni, tare kuke komai. Kar ka yadda ka sarƙafu da mutumin banza, za ka gane kuskuren karen da za ka bar duniya. Yanzu abin da ya daga cikin abin da ya cuci Abu Talib su Abu Lahabi, tun da su ne manyan abokai. Kaga abokinsa asibiti ka ce mishi tafi ne, to haka mutanen kirki. Kana alaka da mutanen arziki, ko cewa aka yi mota ta buge ka, kafin a gidanku a fita waɗannan abokan su ne a gaba. To su kuma dama suna isa daga kallon yanayinka da sauransu, da su fara ce maka kul la ilaha illallah. Dan shaye-shaye zai ce maka kul la ilaha illallah. Kar ka yadda ka sarkafu da mutanen banza. Duk inda mutanen banza suke zama, ka daina zama. In kuka saba, su ne mutane na farko na zuwa kanka. Sau nawa kake ganin sallan gawa da ayi, kana zuwa gun in kaga yan shaye-shayen nan da yawa, to ka san mutumin su ne. Ko kuma haka bane, idan mutumin su ya mutu da ka samu su suke fara zuwa wata. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Bata yi rana ba zama da mutanen banza, bata yi rana ba. In daba ce, majalisi ne, wajen zama ne, ka fara ganin yan tashan nan sun fara zama, ka bar wajen. Ka bar wajen, ka bar wajen, ka bar wajen. Cikin mutanen kirki kai haƙuri, ko ana ma nasiya baka jin daɗi kai haƙuri. Daga inda suka ji wani abu ya taso maka, su ne a gaba. Jama'a mun fahimta?